Zaben Najeriya ya gaza cimma tsammanin al'ummar kasar, in ji Amurka. Sama da mako guda kenan bayan da aka gudanar da zaben shugaban kasa a Najeriya, Amurka ta ce zaben ya gaza cimma yadda 'yan kasa suke tsammani. Hukumar zaben ta ayyana Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaben da kuri'a miliyan 8,796,726 da zarar kuri'a kusan miliyan 2 tsakaninsa da dan takara na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Atiku mai shekara 76 ya samu kuri'a miliyan 6,984,520, yayin da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party a ƙasa da shekara guda ya tara matasan mabiya. Ya bayar da mamaki a takarar, inda ya samu kuri'a miliyan 6,101,533. To sai dai Atiku Abubakar da Peter Obi sun yi zagayen makuri a zaben, inda suka sha alwashin kalubalantar nasarar Bola Ahmed Tinubu a kotu. A wata sanarwa da Amurkan ta fitar ta hannun jakadiyar kasar Amurkan a Najeriya Mary Beth Leonard ta ce 'yan Najeriya da dama dai sun fusata game da sakamakon zaben, inda wasu suka rinka murna kan nasarar da suka samu. Sanarwar ta kara cewa a bayyane take da cewa tsarin zaben Najeriya da aka gudanar na ranar 25 ga watan Fabrairu ya gaza cimma yadda 'yan kasar suka yi tsammani. Kamar yadda na sha faɗa a baya gabanin zaben, Najeriya ta cimma abubuwa da yawa tsawon shekaru 20 bayan koma kan tafarkin mulkin demokuraɗiyya, kuma ci gaban da aka samu a fannin zaɓukan ƙasan na ɗaya daga cikin nasarorin da aka cimma a ƙasar. 'Yan Najeriya dai sun nuna sadaukarwarsu daga demokuraɗiyya a ranar 25 ga watan Fabrairu. To sai da yawa dai sun fusata, yayin da wasu da dama kuma suka nuna murnarsu bayan samun nasarar da suka yi.